Sani da zuwa kaka. Sani da zuwa kaka. Sani da zuwa babana, me ya faru ne? Sani da zuwa, ka tuna wani abu ne? Shin wani abin ki ne ya faru? Me ya faru ne baba? Wannan mutum da kuke gani daga Kan'an yake, ya zo da mummunan labari. Ina Yakub? Lafiya kuwa? Ko wata hanya yayi? Abinda zan faɗa, ko ya kai tsayin sama, kai mai iya jurewa ne ka haƙura. Ka yi magana mana, me yasa kai shiru? Ka sani babanka Ishaq ya koma ga Allah. Daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Shin ka yi niyyar wani abu ne ya annabin Allah? Bayan rasuwar annabi Ishaq, kai ne mai jibantar al'amarin garin Kan'ana. 'Yar uwarka ce ta ce in gaya maka wannan saƙon. Shin za ka bar Fandan? Mutuwa gaskiya ce, tana kan duk halittun Allah. Ba abin da zai raba su da mutuwa. Har annabawa da waliyyai ba sa dawwama. Na gode muku da abin da kuka yi mun. Ina roƙon Allah ya bani haƙuri da juriya. Ya annabin Allah, shin ba za ka yadda ka zauna a garin Fandan ba, mu zamo masu yi ma biyayya ba masu saɓa ma ba? Ni ina son mutanen Fandan, ba so nake na bar ku ba. Ba a son raina zan yi tafiyar ba. In ta son raina ne, sai in zauna tare da ku. Gobe za mu tafi insha Allah. Insha Allah muna cikin shiri. Ni da matata mun shirya za mu bi ka Yakub. Zuwa ina? Tare da kai zuwa Kan'ana. Muddin idan muna raye muna cikin ƙoshin lafiya muna tare da kai. Bai kamata mu tafi tare ba. Ku zauna a gidana ya fi muku alkhairi. Ya zamto shine gurin zamanku. Ina so na zama masu yi maka aiki. Ina so mu zamto masu yi maka hidima muddin in muna raye. Ku zauna tare da 'yan uwanku da makusantanku. Ya fi ku je kuna mun aiki. Kyanta ku zauna a nan. Na gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu hasken imani. Na zauna a cikin ku shekaru da dama. Mun kasance muna tare da juna cikin farin ciki da baƙin ciki.
tafiyata ta zama dole gare ni, barinku yana bakanta min rai. Tabbas kun yi bautar gumaka. Allah ya haskaka zukatanku da shiriyar musulunci, sai kuka riƙi Allah babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai ne. Ƙarfin imani da girman saƙo ya canza ku. Haƙiƙa ya tabbata a yanzu kuka shakaltu da barin zalunci zuwa haske. Ko na zauna a cikinku ko da bana a cikinku, Ubangijin Annabi Yakuba ya shaida ku mutanen kirki ne. Na bar ku a hannun Allah. Shekaru da suka wuce ka shagala da raunin 'ya'yanmu, amma baka taɓa tambayar maladan haƙƙinka ba a gunmu. Saboda haka nake sake tabbatar ma ina ƙaunar ka da ɗan gidan Rahila, na kuma baka rabin dabbobina. Na gode. Allah ya taimake ka. Allah ya buɗa ma ya babanmu. Ya waje ba a gare ni in gode wa Annabi Yaqub, saboda ya sha wahalu a tare da ni. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Yakubo, me yasa Zalha da Balha suke hassada ma uwa Tarihina? A ina ka ji wannan? Na ji mutanen gari suna tattaunawa. Yahuza ma ya ji su da Balha da Zalha suna ta maganganu akan wannan magana. Me isa ka tambaye ni kuma ka ce in baka amsa? Balha ta kasance baiwa ce ga babarka Rahila. A sakamakon rashin haihuwar babarka sai ta sauwa babanka Balha ko ya samu haihuwa da ita. Sai ta haifa masa ɗa Siwak, babarka ta samu cikinka. Daga baya sai ta fara yi mata hassada. Daman ke ma Zalha baiwarki ce? Sai ni ma na bashi Zalha ta zama matarsa don tsoron babarka kada Yakub ya fi santa a kaina, amma kuma babarka ta fi ni soyuwa a cikin zuciyar Annabi Yakub. Zalha ita ce ta haifi ɗan uwanka Ashir. Rabil, Shal'ul, me kuke a baya? Ku haɗa kan dabbobin nan ku taho. To babanmu.
Laila, ba kya ganin yadda Annabi Yaqub yake wani kirmama Rahila? Ni ba na buƙatar na yi hassada ga matsayin da 'yar uwata ta ɗora ni, kuma duk da haka ba ta fi ni yawan 'ya'ya ba. Sanda Yaƙub yake mata ba zai wuce sanda yake min ba. Shi yasa ba ruwana da hassada, ba zan mata hassada ba. Shin ka kalli wannan abu ba zai yi wa matsayinmu komai ba? Tafiyar tamu ta yi tsawo. Ai haka tafiya take a cikin ayarin mutane. Laya, Laya. Nawa ya rage mu ƙarasa gari? Ba zai wuce mun 3 ba. Ba zan iya tafiyan ba. Yahuza, Shal'ul, Rabil, ku kakkafa rumfuna. Akwai unguwar zoma a Kan'an? Bala. Jira! Ka je Kan'an ka taho da unguwar zoma. Hayya. Me ya samu 'yar uwanmu Rahil? Sako a hankali ki zo. Sako a hankali ki zo. Ku je ku haɗa wuta. Ku je ku haɗa wuta. Me yasa nake mama? Me yasa kike ihu? Kada ka damu ɗana, ina lafiya. Mama, ka zo, ki bar ni. Laya. Mama, ka zo, ki bar ni. Mama, ka zo, mama. Me ya same ka? Baba, ina tsoro kada mummuna abu ya samu mamata. Kada ka damu, kwantar da hankalinka. Haka ma haihuwar ta fara ta wahalar da ita. A kirawo Yakub. Me ya faru? Har yanzu ba ta haihu ba. Amma an ce in kira ka je kai mata addu'a. Har yanzu mutum bai dawo ba. Baba, da gaske mamanmu za ta bar mu? Wa ya gaya maka wannan magana? Ƙaramin ƙani za ta haifa maka. Ya ɗana, kada ka ji tsoro kuma kada ka damu. Ki rike shi ku je gefe ku zauna.
ina fata Allah ya baki lafiya kamar haihuwarki ta fari. Ni kuwa ina ganin Rahila za ta kubuta kamar farko. Yake uwar Shamur, rai a hannunki yake? Ki haƙuri, Ajir ya tafi Kan'an zai taho da unguwar zomo. Mama,